كان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا. bayan walam tazlim minhu shay'a Allah ce wa fajjarna khilalahuma kun mun bubbugar khilalahuma Abdullah dan Abbas ce bainahuma a tsakankanin waccan kunya zuwa waccan kunya a tsakankanin wannan sashi zuwa wannan sashi na gonakin guda biyu mun bubbugar da naharan wato korama tana gudana ruwa na gudana yana kaiwa ya komo a tsakankanin kowace kunya kuma gurgurdan bukata domin ruwa idan yayi yawa sai ya halakar da shuka idan yayi kadan kuma sai shuka ta ji kishirwa ta lalace sai ubangiji ta'ala ya sa daidai wa daida dan ya ni'imta wannan bawa dan ubangiji ta'ala ya kidaya masa dangin ni'imar da ya bashi ko hakan ya sa yayi imani da Allah wa kana lahu thamarun haka wata kira'ar ta ce a wata kira'ar wa kana lahu thumurun a wata kira'ar wa kana lahu thumrun wato bi dhammi tha wa iskan al mim yana daukan daya daga cikin ma'anoni guda biyu ko dai mu ce samar dangi ne na as-samara as-samara kuma dan ita ce kenan Abdullah dan Abbas kuma ya fassara as-samar da cewa shine dukiya haka Mujahid ma ya fassara cikin daliban Abdullah dan Abbas wato dukiya ta zinari da azurfa ta kudi tsabar kudi shine samar wa kana lahu samarun ya kasance yana da kudi doriya akan abin da aka bashi na wadancan gonaki guda biyu idan mun fassara haka ko wa kana lahu samarun ya kasance yana samun ƴaƴan itace mai tarin yawa wato doriya akan wancan gonakin guda biyu yana da wata gonar daban ko garka daban ta ƴaƴan itace an gane ku shine wa kana lahu samarun ko wa kana lahu sumrun ko wa kana lahu sumrun fa qala li sahibihi sai yace da abokin sa wanda yake tare da shi wa huwa yuhawiruhu yana mayar da zance tsakanin su da shi shine muhawara wato muna tattaunawa ni da kai kace in ce fadi in fada yace da shi ana aktsaru minka malan nikan nafi kai wan dukiya wa azzu nafara kuma nafi kai yawan mabiya ina da barori ina da muridai ina da mabiya ina da yaran gida domin nafar abin da yake nufi kenan ana nufin khadam wato jam'i na khadim kenan wato masu yawa mutum hidima barori kenan ina da yawan waɗanda suke karkashi na nafi kai yawan dukiya nafi kai wan ya faɗi wannan ne wato ala sabilit tafakhur bainahu wa bainahu yana kokarin yi masa alfahari yana kokarin nuna masa yafi shi kima kenan tunda yafi shi kudi yafi shi taron mabiya yafi shi taron waɗanda suke yaran gida to yana nufin yafi shi kima kenan ko kuma dan suka fassara nafar da cewa sune ashira dangi wato doriya akan ina da kudi ni dan dangi ne kai ko baka da kudi sannan ba kai ba dan dangi bane iri na in ma kana da waɗanda suke da dangantaka da kai ba su kai na waɗin yawa ba wato yana masa alfahari da wannan kenan ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا وما أظن الساعة قائمة ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا لعجدن خيرا منها منقلبا قال له صاحبه وهو يحاوره أكفرت بالذي خلقك من تراب أكفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة ثم سواك رجلا لكن هو الله ربي ولا أشرك بربي wa dakhala jannatahu shi wadancan ma'abucin gonaki guda biyu sai ya shiga gonarsa malami suka ce me yasa aka ce ya shiga gonarsa tare da cewa ubangiji ya siffanta gonaki guda biyu aka bashi kiltal jannataini atat ukulaha wa lam tazlim minhu shay'a wa fajjarna khilalahuma nafara gonakin guda biyu ne amma sai aka ce wa dakhala jannatahu saboda me baya yiwa a lokaci guda ka shiga gona biyu sai dai in ka shiga daya ka gama abin da kake ka fito ka shiga daya amma ka shiga guda biyu lokaci guda baya iya
ودخل جنته سي شيغا غونسا وهو ظالم لنفسه halin kasancewa sa yana mai zaluntan kansa yana mai inkarin ni'imar da ubangiji ta Allah ya masa yana mai inkarin dayantakar ubangiji wajen bauta shine zalimul li nafsi domin az-zulm babban zalunci shine kafirci Allah ya ce wal kafiruna humuz zalimun kuma Luqman ya ce da dansa ya banayya la tusyrik billahi inna ash-shirka la zulmun azim alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahum al-amn wa hum muhtadun wa huwa zalimun li nafsihi ma da yana mai kafirce wa Allah kenan qala yace ma azunnu an tabida hadhihi abada bana zatan ma wannan gonar zata rushe har abada haka zata ci gaba da dawama cikin yabanya cikin ban sha'awa kowace shekara idan kaka ta yi ta bada amfanin gona ba zata taba gushewa ba bugu da kari wa ma azunnu sa'ata qa'ima bana tsammanin ma kiyama zata tsaya wala irudittu ila rabbi kai in ma har za a mai shine zuwa ga ubangiji wai a ce kiyama ta tsaya in mutu amma yadda ni wurin Allah fil akhira a ranar lahira ala za amika kamar yadda kake riya mun ya kai abokin zance na la ajidanna khairan minha munqalaba wallahi zan sami khairan minha abinda yafi wannan gonar munqalaban ta fuskar makoma makomar da zan samu a lahira tafi irin makomar da nake da ita a nan duniya tun da kaga a nan duniya ina cikin ni'ima da walwala da jin dadi to a lahira ma haka domin juma'a da zata yi kyau wai daga laraba ake ganewa wai yadda ya more a can gurin a can ma zai je ya more ya ci bilis ke haka wannan kira'a take lajidanna khairan minha munqalaba a wata kira'ar lajidanna khairan minhuma munqalaba idan mun dauki kira'ar lajidanna khairan minhuma munqalaba lamiri na koma zuwa ga gonaki guda biyu din an gane ko kamar yadda muka faɗa baya idan mun dauki kira'ar wato la'ajidanna khairan minha munqalaba lamirna koma zuwa ga gona guda ɗaya wa dakala jannatahu da haka idan ya koma zuwa ga guda ɗaya ya dace idan ya koma zuwa ga guda biyu duk dai ma'ana bata lalace ba domin kamar yadda da ya shiga ɗaya gonar haka ya faɗa to da ya shiga ɗayar ma haka ya faɗa domin jannatahu yana gaskatuwa akan dukkan gonakin guda biyu irin abin da ya faɗa na alfahari da kafirce ma ubangiji a ɗayar shi ya faɗa ma da ya shiga ɗayar an gane ku yace wala irudtu ila rabbi la ajidanna khairan minha munqalaba qala lahu sahibuhu abokin nan abokin zancen sa sai yace da shi ho yuhawiru yana mai bashi ansa kan abin da ya faɗa masa yace da shi akafarta billazi khalaqaka min turab shi yanzu zaka kafircewa wanda ya halicce ka min turabin daga ainihin kasa yumbu li'anna adama khuliqa min turab ya tunatar da shi halittarsa daga yumbu domin halittar dan adam din farko shine annabi adam alaihi salam daga yumbu aka halicce shi wanda daga gare shi ne sauran dukkan mutane suke ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhumma rijalan kaseeran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna allaha kana alaykum raqiba nafsin wahida annabi adam khalaqa minha zawjaha matassa وَبَثَّ مِنْهُمَا رِجَالًا كَثِيرًا وَنِسَاءً دُكَّ سَوْرَ مُتَانَ الدُّنْيَا أَشَيْ دَنِي دَكَيْ دَمُو دَسُو يَا هَلَتَّ كُونَ دَيْ دَكَ چِكِمُّ أَشَيْ أَمْفَارِ هَلَتَّ لَكَ دَيْ كَسَا دُو بَادَ چِي وَا كَا كَمُّ أَنَّبَ آدَمُ أَهَلِ چِيشِ دَيْ كَسَا وَنْ دَكَ غَلِيشِ نَيْ كُوَا كِي دَنْ جَنْتُوَا دَ هَكَ أَلَّا چِي يَا أَيُّهَا النَّاسُ إِن كُنْتُمْ فِي رَيْبٍ مِنَ الْبَعْثِ فَإِنَّا خَلَقْنَاكُمْ مِنْ تُرَابٍ asalin halittar farko kenan summa min nutfatin summa min alaqatin summa min mudghatin mukhallaqatin wa ghayri mukhallaqatin linubayyana lakum wa nuqirru fil arhami ma nasha ila ajalin musamma summa nukhrijukum tifla summa litablughu ashuddakum wa minkum man yatawaffa wa minkum man yuraddu ila ardhalil umri likay la ya'lama min ba'di ilmi shay'a wa tara al ardha hamida fa idha anzalna 'alayha al ma'a ihtazzat wa rabat wa anbatat min kulli zawjin bahij da haka tunatar da dan adam cewa an halicce shi daga yumbu wato halittar kakanmu kenan gaba ɗaya annabi adam akafarta billazi khalaqaka min turabin shi yanzu zaka kafircewa wanda ya samar da kai daga wato ainihin turab shine turbaya summa min nutfatin sannan daga baya ya ci gaba da samar halittu wato ainihin daga dugon mani summa sawwaka rajulan sannan ya daidaita ka rajulan kana mutun cikakke ba dabba ba ko ya daidaita ka kana namiji ba mace ba duk da kalmar rajul wato laqabi ne ba wai yana bada bayanin siffantuwarsa da kasancewarsa namiji ba yana bada bayanin siffantuwarsa da siffa irin tabil adaba ba kamar dabbobi ba shine ma'anar sun masawwaka rajula allazi khalaqaka fa sawwaka
فعاد لك في أي سورة ما شاء ركبك. سكتي سواك رجلا أصلا رجلا دنن واتو تمييز كينا ودن سكتي مفعولا بهيني نبيو دومن سواك أنا نقول أني مسا تضميني نما أنا سيارك وجعلك سويا واتو رجلا كينا لكن هو الله ربي أصل لكن لا لكن أنا لكن أنا ساك شافي الهمزة ساك شافي الهمزة سيقانون القانون ساك يدقام الديسك انت سيدان تومي لكن هو الله ربي ولا أشرك بربي أهدا أماني هو الله ربي واندي سامدني شيني الله أبنجينا ولا أشرك بربي أهدا كما دي بزن تبشرك انتاشد ونبا وجنبوتا سبحانه وتعالى ma'ana tunda shi ya samar da ni shi ya cancanta kada in bautata ma wato wannan shine dalili na akafa hujja da tauhidin rububiyya bisa ga samuwar tauhidin uluhiyya domin al-khalq ya shafi bangaren rububiyya al-ibada kuma ya shafi bangaren uluhiyya wanda yake yin halitta ya samar da ita daga babu shi kada yake cancanta a bautata masa wajen bauta wanda duk baya yin halitta to bai cancanta ai masa bauta ba wanda ya samar da halitta daga babu yake kula da ita a zaman ta na rayuwa ya saukar mata da ruwa ya fitar mata da tsirrai ta amfana da shi shi kadai ne kuma za a kirayi sunan sa a nemi taimakon sa a dogara gare shi a nemi agaji a wurin sa a cikin duk abin da ba mai iya yi sai shi wanda ko baya iya samar da halitta daga babu to bai cancanta ba a kirayi shi a nemi taimakon sa bai cancanta ba a nemi arziki a wajen sa don mai arzikin gaba ɗaya shine Allah innallahu huwar razzaqu dul quwwatul matin yana daga bijire mu ubangiji ya samar da kai daga babu kuma sai ka dauka wannan na arzuta ka bashi ba lakinna huwa Allahu rabbi wala ushriku bi rabbi ahada da dai bazan taba shirkanta Allah da wani ba sai ce mi walaula iz dakhanta jannataka qulta ma sha Allahu la quwwata illa billah إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا فعسى ربي أن يؤتيني خيرا من جنتك ويرسل عليها حسبانا من السماء فتصبح صعيدا زلقا أو يصبح ماؤها غورا فلن تستطيع له طلبا أنكر أبو حديثي دقاء أبو هريرة كما يدعي تبتتك مرسنة إمام أحمد دان أهمبل أبو هريرة قال للنبي صلى الله عليه وآله وسلم manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce da ni ala adulluka ala kalimatin kanzum min kunuzil jannati tahta al-arsh shin kana so in nuna maka wata kalma wanda yake taskace cikin taskokin aljanna tana can a je karkashin al-arsh qala abu hurayra ce qultu na'am sai nace eh fidaka abi wa ummi na sanya mahaifa na su zanto fansa a gare ka sanar da ni wannan kalma in karu da ita qala sai manzan Allah ya ce anta qula la quwwata illa billah shine ka rinka fadan la quwwata illa billah malaman tafsiri suna kawo wannan hadisi a daidai wannan aya inda wannan bawan Allah ce da abokin zancen sa walaula iz dakhalta jannataka ina ma lokacin da ka shiga gonarka qulta abinda kace shine ma sha Allah wato abinda Allah ya so kenan ba dabara ta bace ba tsimina bane ba gado ne a gidan mu ba ma sha Allah irin abinda Allah ya ga dama ya azurta ne shikenan nayi banyar gona la quwwata illa billah babu wani karfi sai auren Allah kadai ni da mu da dukkan wani mutum a duniya baya da karfi Allah ne kadai ma'abucin karfi domin dukkan wani ma'abucin karfi quwwatuhu mustamaddatun min quwwati Allah ta'ala karfin sa Allah ne dan san masa shi karshe sai gaba ɗaya bai wata koma zuwa ga Allah shi kadai la quwwata illa billah wato kaga nan ya dace da wannan hadisi da Abu Hurairah ya ce manzo Allah ce dai an taqula la quwwata illa billah wancan yace walaula izda kalta jannataka qulta ma sha Allahu la quwwata illa billah da Abu Hurairah zo nan sai daya daga cikin almajiran sa yace wa ahsabuhu qala ina tsammanin bayan Abu Hurairah ya kawo wannan hadisi bai tsaya nan ba sai yace fa inna Allah azza wa jalla yaqulu
Allah madaukakin sarki yakan ce yayin da duk bawa yaga abinda Allah ne untashi da shi ko na dukiya ko na ilimi ko na kyawun jiki ko na mulki idan ya kalli abin ya tuna abin sai ya ce masha Allahu la quwwata illa billah masha Allahu la quwwata illa billah ya fadu wannan da zaran bawa ya fadi haka manzon Allah ya ce Allah madaukakin sarki sai ya ce aslama abdun wastaslama lalle wannan bawa yayi musulunci irin na gaske kuma ya mika wuya ga Allah ya yadda ba dabarar sa bace ba iyawar sa bace komai a hannun Allah ta'ala yake to a cikin mu wane ne mai dukiyar da yake cewa haka a cikin mu wane ne mai mulki ko mai ilimin da yake fadin haka a cikin mu wane ne mai karfin jiki ko kyawun halitta ko koshin lafiyan da yake fadin haka abu ne ko da ya kamata bawa ya ringa fada dan nau'i ne na godiya ga Allah Allah kuma yace wa iza ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid wato abin da ya kamata bawa fada kenan masha Allahu la quwwata illa billah idan mutai ce la quwwata illa billah ubangiji zai ce aslama abdun wastaslama fa qultu li amrin abu balas dai daga cikin marwayta hadisi daga amr amr kuma shine amr bin maimun wanda ya ruwaito hadisin daga abu huraira yace sai nace da amr amr kuma yace sai nace da abu huraira la haula wa la quwwata illa billah shin manzan Allah ba ce wayi ba la haula wa la quwwata illa billah naji kai ka takaita akan la quwwata illa billah ina fata ku fahimta ma'ana almajirin su ke neman karin bayani fa qala la abu hurairah yace a manzan Allah bai kara la haula ba innaha fi suratul kahfi tana nan cikin suratul kahfi walaula iz dakhalta jannataka qulta ma sha Allahu la quwwata illa billah bai kawo la haula ba to wannan abin da Abu Hurairah yayi inkari wato kenan in mun bi wannan hadisi na musulun da Imam Ahmad me ya kamata mutun ya fada la quwwata illa billah wato babu kalmar la haula wala quwwata illa billah a fahimta Abu Hurairah kenan amma hadisi ya tabbata cikin sahih al-Bukhari daga Abdullah ibn Qais shine Abu Musa al-Ash'ari manzon Allah ya fadi cewa mutun yace la haula wala quwwata illa billah in a cikin riwayar Abu Hurairah babu la haula sai la quwwata illa billah a cikin riwayar Abu Musa al-Ash'ari kuma akwai me la haula wala quwwata illa billah kaga ya zama ziyadatu sika a wurin malaman hadisi kuma ziyadatu sika makabula kuma man hafiza hujjatun ala man lam yahfaz dan haka dai a takeice wanda duk Allah bai wata ni'ima ya bashi wata baiwa abin da ya kamata ya rinka nana cewa wanda nau'i ne na godiya ga Allah wato ya ce la haula wala quwwata illa billah kuma gashi manzon Allah ya ce wato taska ce daga cikin taskoki dake cikin aljanna in tarani ana aqalla minka malan wa walada in tarani in ma har kana ganin ana aqalla minka ni ne nafi karanci ba kai ba malan ta fuskar dukiya wa waladan da kuma yaya ni ne nike da karancin dukiya nike da karancin yaya kai kuma kai ne mai yawan dukiya kai ne mai yawan yaya to ai ba kamata ya kai mun alfahari ba da cewa kafi ne dukiya kafi ne yaya idan ka kalli dukiyar ba wanda ya kamata ka ce ba abin da ya kamata ka ce masha Allahu la quwwata illa billah an gane ku fa asa rabbi an yu'tiyani khairan min jannatik ya kusata ubangiji ya bani ba wata baiwar daban khairan min jannatika wanda tafi irin wannan gonar taka wa yursila alaiha husbanan minas sama kai kuma Allah ya turo gonar taka wata azaba daga sama husban yana nufin azab fatusbiha sa'idan zalqa fatusbiha sai ta zamanto sa'idan wani fili zalqan mai yashi ke kasashen yashi akan ce zalq ga wanda idan ka taka masu kafar ka ta rinka zaizayewa to kaga lokacin da fili ya zama haka zai iya yiwa shuka ta amfana a wajen ma'ana babu yanda za a yi shuka ta yi kenan a wajen ya zama shahara tsabarta kenan wanda baya yiwa a yi shuka ma'ana ubangijin da ya baka wannan zai iya canjawa ya lalata shi ya aiko wata azaba ta halakar da wurin fatusbiha sayidan zalqa aw yusbiha ma'uha ghauran ko ruwan da ke cikin wannan gonaki da aka ce wa fajjarna khilalahuma naharan yusbiha ma'uha ghauran ruwan ya waye gari ya kafe kaf lafazin ghaur masdar ne asali da ismul fa'il za a kawo a wajen aw yusbiha ma'uha ghairan falan tastati'a lahu talaba amma akan kawo masdar domin karfafa ma'ana a madadin a kawo ismul fa'il wato sai ruwan ya waye gari a matsayin kafewa ba ma mai kafewa ba shine ma kafewar kaf babu shi kenan قل ارايتم ان اصبح ماؤكم غورا فمن ياتيكم بماء معين wannan yana da kyau fahimta sa cikin harshen larabci dan karfafa ma'ana ne kamar yadda manzo Allah ya ce ne man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa
kaga raddun mazdari ne da ismul maf'ul za ka wace fa huwa mardud amma sai aka ce fa huwa raddun wato litaukidil ma'ana kenan dan a nuna makura wajen rashin karbar dukkan aikin da bid'a ta shiga cikin Allah ba zai karbe shi ba mayarwa za a yi ba a ce ba ma abun mayarwa ne sai aka ce shine mayarwar ma gaba daya fa huwa raddun kenan wa fi riwayatin man amila alayhi amalan laysa alayhi amruna fa huwa raddun aw yusbiha ma'uha gauran ko ruwan da ke cikin gonar ya waye gari gauran ya kafe kaf babu shi falan tastati'a lahu talaba baka isa ba ka nemo wani ruwan da zaka shayar da gonarka da shi idan Allah ya riga ya kafar da wanda ya riga ya dauke kai kuma baka yadda ba cewa shine yake kawowa sai ce me wa uhita bi thamarihi fa asbaha yuqallibu kaffarihi ala ma anfaqa fiha wa hiya khawiya وهي خاوية على عروشها ويقول يا ليتني لم أشرك بربي أحدا ولم تكن له فئة ينصرونه من دون الله وما كان منتصرا وأحيط ثمره كو بي ثمره كو بي ثمره مالن يتي بي اوجه الضبط السابقة انا اي مسا وسلي دنو اكا وسلن دمك لغامك انبتا ابايا اكوي كراء بي ثمره كو ثمره كو ثمره مانا سي اكا كيوي دكان انفرانينغون الناس اكا انتي احيط بشي اذا اهلك اكا حلك دكان انفرانينغون الناس يا ان اتاك الناس ما جنته تارد غونن بالحلاك تهنير حلك و فهولك اكا حلك رقب عليها فاصبح يكلم كفيه sai kawai ya waye gari yana jijjuya hannunsa haka ka san idan abun mamaki ya faru sai kai haka da hannu kai haka da hannu ka rasa ina zaka sama zaka ko kasa zaka wa kake nema ka fada wa ko wa kake nema ka tambaya yaya akai haka ya faru yukallibu kafrihi yana jijjuya tafukan hannunsa alama anfaqa fiha yana jin takeicin abin da ya kashe a cikin gonar wajen inganta ta wajen samo iri wajen samo takin zamani wajen samo masu aiki masu gadi masu kula da ita gashi yanzu ta waye gari ta lalace gaba daya ai ma anfaqa fiha fi imarati jannatihi wajen rayar da gonar me ya kashe shi yake tunani yake jin takeici wa hiya khawiyatun ala urushiha ga gonar ta riga ta rushe gaba daya akan rufunta ai da'imuha gaba daya shi shikin ta ya riga ya rushe an gane ko bi an saqatat thumma saqat al-karam lil-karami dangane da wannan inabi dake ciki al-karam ɗaya ne daga cikin sunayen inabi a larabci akan ce al-karam akan ce al-inab al-karam al-inab ويقول ينا مي تشوا يا ليتني لم اشرك بربي احد يا كيتونا انما اتي بني تاريا ده الله با كيله idan kai wannan magana sai ka dauka ya musulunta kenan mali sai kalahu tahsuran ala talaf almal la tawbatan ya fudo wannan mai jinjin takeicin dukiyar ta tafi amma ba wai jinjin takeicin yayi shirka ba shirkar ita ta kawo aka halakar da dukiyar to sai yake jin takeicin tafiyar dukiyar inama ban shirka ballan sana halakar da dukiyar ba wai ina ma ban yi shirka ba karin jiyan game da azabar wuta kaga ba tuba bace bake me ke nuna cewa ya faɗi haka ne ba a matsayin tuba ba bi dalilin kaulihi saboda faɗinsa a baya da Allah ya ce walam takul lahu fi'atun yansurunahu min dunillah bai da wata jama'a da za su iya taimakon sa ba Allah ba wama kana muntasira kuma shi bai kasance mai iko ba ai ma kana qadiran ala wahid min hadhihi al-umur bi nafsihi bazai iya bai da ikon ya taimaki kansa kuma bai da wata kungiya ko jama'a taron jama'a da za su taimaka masa to kuma haka al'amarin ubangiji ta'ala yake duk lokacin da ya durfafi mutum da azaba baka da wani mutum da zai iya kare ka daga azabar Allah